Mai saurare barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan sashen na daga shafukan sadarwa na cikin shirin dandalin matasa tare da ni Aishatu Bashir Tambuwal. Sashen da kuke jin mu da abubuwan da ke tashe daga shafukan sadarwa na Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp. Ku biyo mu ta cikin shirin na yau. Safara'u ta cikin shirin kwana 90 an saki wani bidiyon ta na tsiraici a shafin Twitter. Fitaccen dan wasan Hausa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuma shahararren mawaki wato Adam A. Zango a ranar Juma'a 21 ga watan biyu shekara ta 2020 ya wallafa a shafinsa na Instagram wani batu da ya ja hankalin mabiyansa kusan mutum 1,700. A ɓangaren Maryam da Diesel akan wani faifan bidiyo da aka saki nata, Diesel ya maka duk wasu masu zarginsa da sakin bidiyon kotu. Waɗannan su ne batutuwan da ke tashe daga shafukan sadarwa. To bari mu fara da fitaccen dan wasan Hausa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato shahararren mawaki Adam A. Zango. A ranar Juma'a ya wallafa a shafinsa na Instagram wani batu da ya ja hankalin mabiyansa kusan mutum 1,700. Adam A. Zango dai ya wallafa cewa zan dinga bayar da tallafin 10,000 a kowace ranar Juma'a insha Allah. Duk wanda yake da bukata sai ya faɗa min amfanin da zai yi da kuɗin idan har ya samu. A rubuta a yi tagin ɗina da #Zango giveaway. Wannan batu dai ya ja hankalin mabiyansa a shafinsa na Instagram, inda wani mai suna Real Fresh ya ce Allah ya biya ka da gidan aljanna. Fatima Bagudo cewa take akwai wani ƙauye da aka musuluntar da wasu bayan Allah ana buƙatar tallafi don gina musu rijiya da kuma ba su sutura a ƙaramar hukumar Bagudo. Ka taimaka kuma sadaqatul jariya ce Zango giveaway. Ibrahim Isa shi kuma sai ya ce ba sai ya faɗa maka abin da zai da kuɗin da ka bashi ba, domin duk wanda ka ce za ka ba wa 10,000 kuma ya karɓa to ka san yana da bukata. Idan ka yi niyyari don Allah kawai ka bayar, shawara ce. Umayya Salihu ko sai ta ce ko 5,000 ka bayar Allah ya maka albarka, amma abin da bai yi ba shine sai ka faɗi abin da za ka yi da kuɗin. To irin mu da bukatu suka yi wa yawa da wanne za mu fara? To sai kuma official Nafala da ta ce tabbas duk mai bayarwa Allah yana bashi, Allah Ubangiji ya yalwata samunka na alkhairi, Allah ya sa ka ɗauka a gidan aljanna. To a ɓangaren Maryam kuma da aka fitar da wani faifan bidiyon tsiraici wanda ya hasa wuta a shafukan sada zumuntar Najeriya. A cikin sanarwar da ta bayar a karon farko kan wannan badakala wadda ta saka a shafukanta na sada zumunta. Maryam ta ce ina sani da abubuwan da ke wanzuwa yanzu da kuma surutun da ake yi a kafafen yada labarai game da wani bidiyo da aka ce ni ce. Aka yada a kafofi da dama na sada zumunta. Kuma dubban mutane suka kalla. Da farko na yi niyyar in yi shiru har sai jami'an tsaro sun kammala nazarin su da binciken su. Maganar da wani mutum mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i wanda aka fi sani da Diesel yayi ita ce ta saka ni tilas in ce wani abu. A matsayina na 'ya mace 'yar wasa kuma wadda wasu ke kwaikwayo da ita, ba zan bari a shashantar da wannan maganar ba. A gaskiya ina so in bayyana cewa shi wannan mutum Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha min barazanar cewa zai saki bidiyon idan ban bashi kuɗi ba. A matsayina na 'ya mace jarumar fim kuma wadda miliyoyin mutane ke koyi da ita, na yi ƙoƙarin na kare mutunci na ta kowace hanya da zan iya, amma kawai ba tare da sani na ba sai wannan bidiyo da ya shekara 3 da ɗauka ya bullo. A yanayi irin wannan tilas mutum ya tsaya ya yi karatun ta natsu kafin ya ce wani abu.
amma gaskiya ne cewa Diesel tsohon saurayina ne wanda kuma shine ya ɗauki hoton bidiyo na a lokacin da nake saka kaya. A yanzu ina ta faman tuntubar abokan shawara ta don samun hanyar ɗaukar matakin shari'a da ya dace kan dukkan wanda ke da hannu cikin al'amarin sakin wannan bidiyo. Ina godiya ga iyayena da 'yan uwana da ƙawayena da abokaina da kuma musamman masoyana saboda yadda suka nuna tausayawa a gare ni a wannan mawuyacin hali. Na gode maku baki daya. Maryam But kamar yadda muka sani tsohuwar budurwar Diesel ce wadda ta yi mutuwar sonsa, amma Allah bai nufi aurensu ba. Yanzu kuma ta ce shi ne ya saki bidiyon ta saboda ta bashi kuɗi, sai dai shi kuma Diesel ɗin ya fito ya ƙaryata wannan zargin. Ya ce shi sam bai da hannu daga faruwan wannan lamarin. Hakan ya sa ya maka duk wasu masu zarginsa da wannan badakalar kotu. Yayin da batutuwa da dama suka yi ta fitowa. Matar Diesel Jidda wadda aka fi sani da Jidz a shafukanta na sada zumunta. Ita ma ta ɗora takardar kotun tana mai cewa mu haɗu a kotu alƙali zai yi adalci. Baya ga wannan bidiyo sai gashi an sake zakulu bidiyon safara'u ta cikin shirin kwana 90 tana bayyana tsiraicinta da kanta. Wannan batun dai ya tashi hankalin masoyanta yayin da aka kace na ce a shafin sada zumunta na Twitter. Har wasu na cewa shin me yasa masana'antar Kannywood ba ta bincike kafin ta ɗauki mutum fim a masana'antar? Sannan ku sani fa tozarta musulmi ba shi da kyau ko a addinance a cewar Abbakar. To muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya, amma fa mata ya kamata mu yi ma kanmu karatun ta natsu. A daidai nan za mu ja birki a cikin wannan sashen na daga shafukan sadarwa, sai mun sake haɗuwa da ku wani lokaci.